Cikin dattijan kasar Alhaji Yusuf Mai Tamasila dan masanin Kano ya ce kamata ya 'yan Najeriya su ƙara haƙuri yayin da ake ƙoƙarin daidaita al'amura a ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin da ya min a nan Abuja. Matsaloli dole akwai su babu shakka, amma bayan wuya sai daɗi. Matsaloli akwai su, kuma abin da ya kamata mu yi mu ɗauki haƙuri. Sai an sha wuya akan sha daɗi. Wani mutum yana faɗin ita cewa ka haƙura ka haɗi baƙin ciki in kana son kai aman baƙin ciki. Abin da yake faruwa a yanzu, ai fa yanzu soma faruwa ba tunda wannan gwamnatin ta zo ta gaji wasu mafi yawansu. Kurji ne kake da shi, gyambo kana son ya warke, dole ka wanke shi akwai zafi, watakila sai ka kankare akwai zafi, in ka sa magani akwai zafi. Idan baka yadda ka ji zafin nan ba, gyamban nan ba zai warke ba sai ma an yanke kafar. Amma mutane sun sa rai ne saboda irin alkawuran da ita wannan gwamnati ta yi na cewa za ta yi maganin matsalolin nan, mutane kuma wasu har sun fara gajiyawa tun daga yanzu. To amma ai gajiyawa shekara ɗaya aka fara ko? Abubuwa guda biyu su suka fara da namun Najeriya tukuna, wa'annan suna biyo musu. Tsaro a gida, mutuncin mu a waje. Duk wanda ya sani da gwamnatin nan ta zo, alhamdulillahi mun so mu samun tsaro a gida, kuma ba da daidai ba cikin ikon ubangiji za a samu zaman lafiya a nan kasar. Alhamdulillahi kasashen waje mutuncin Najeriya ya dawo tun zuwan Buhari. A ko ina Buhari yana da mutunci, ana ganin girman Najeriya. Wa'annan abe baɗai guda biyu wa'anda suke muhimmai, Allah ya mana maganin su. Wayannan abubuwa kuma da suke faruwa a gida, hakuri ya kamata bi. Dole wannan gyare-gyare da sauransu za su zo da wasu wahaloli, kamar yadda nake cewa sai an sha wuya akan sha daɗi. Ai hakuri, ai wa gwamnatin addu'a, a daure, a bata goyon ba. Za mu kawo wannan abin Allah da za mu ga karshen sa. Za mu ga karshen sa saboda mun ga alama. Ai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba take farawa. Da gwamnatin nan ta rike hannunta ba ta komai ba, alkawarin take yi, ba wani aiki, sai mu ce abin nan kuma ya zama la haula wala quwwata. Matsalan mai musamman wadda ita ce yanzu ta fi damun 'yan Najeriya, kamar baka ganin zamu iya ce yanzu ta zama gagaraba don misali. Ba ta zama ba tukuna. Na samu labari akan cewa in Allah ya yarda da su manya-manyan masu sai da man da ƙanana-ƙananan watakila za su haɗu da gwamnati su tattauna su ga yadda za su shawo kan wannan matsala. Idan ba sa yi to alasa su yi, kuma ina da ba da ra'ayi wanda kuke kira independent marketers da major marketers. To wannan abin da zai kawo saukin abin ne. To amma abin da zai kawo saukin abin na dindindin shine abin yake min daɗi. Na samu labari cewa shugaban ƙasa zai tafi China. Zuwan nan da zai China saboda refinery wajen tace mai zai sa hannu, za a samu manya-manyan wurin tatan mai guda 3 wanda in aka same su, in Allah ya yarda wahalar mai a ƙasar nan ta zo ƙarshe. To sai mu ta addu'a mu haƙuri. Na san abin ba daɗi, wahala ba ta da daɗi. Allah ya sauke wahala, ya sauke wa Najeriya su wahala, kuma Allah ya ba mu mutanen Najeriya haƙuri da juriya. Haƙuri shi yake kawo nasara a dukkan abin da za a yi. Ai ba tashin hankali ake so ba. Alhaji Yusuf Mai Tamasila dan masanin Kano kenan, ɗaya daga dattijan Najeriya. Ya sake. Danna mana subscribe, kana danna mana alamar ƙararrawa. Wannan shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora cikin bidiyoyi.